Yawa shine nace yanda zaka ƙara ma wayar karam. Za ta iya yiwuwa ko daga 2 gig za ka iya ƙara mata 16, 32 ga dai shi nan sai dai mun shiga ka gani. Mu dai da Allah ba ko wannan channel din ya daure ya danna subscribe sannan ya muske wannan hatimin na ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Yadda zaka ƙara ma wayar karam to biyo mu a cikin wannan channel din tamu wato Alkhairi Design TV. Na farko dai za mu je Play Store, ga Play Store ne ka danna shi. Sai kai sacin, sai ka danna search, sai kai search gashi nan RAM 4 gig to 8 gig, RAM 4 gig to 8 gig sai ka danna shi. Yauwa bayan ka danna shi kai ga wani nan ya sa download more RAM similar, download more RAM similar to shi za ka danna. Gashi nan na ɗaya na biyu, yauwa gashi nan download more RAM similar. Bayan ka gama downloading din shi ya gama installing da komai to gashi nan download more sai ka danna open, gashi nan yanzu zai bude. Da sai ka danna download more za ka danna. Yauwa gashi nan ya bude, kaga yanzu sai ka zaɓi wanda kake so, 2 gig RAM, 4 gig RAM, 8 gig RAM, 16 gig RAM. Kaga ma charging nawa ma ya kare, 32 gig RAM, 64 gig RAM, 128 gig RAM, sai 256 gig RAM. Sai ka danna, bari mu yauwa sai mun danna wannan, sai ka danna shuwa. Sai ka danna back. Kaga gashi na yanzu mun danna, sai ka mun danna mai 8 gig RAM ka gani, mun danna shuwa gashi na yanzu ya fara downloading 8 gig RAM. Gashi na yanzu ya fara downloading, yana ta downloading. To da Allah anan muka kawo karshen shirin namu. Yanzu da ya gama downloading sai ka koma ka duba wannan din naka, zaka ga RAM din naka ya ƙara, har saurin wayan ma zaka ga ya ƙaru ko gurin browsing da dai sauransu. Da Allah ba ko wannan channel din ya daure ya danna mana subscribe sannan ya danna alaman ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mun gode.